Masu kallon mu barkamu da wannan lokaci. Ku danna mana subscribe a farkon bidiyon nan, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Aka ce rai da buri. Wannan tsohon bidiyon jaruma jidda kenan, wacce aka fi sani da Fulani labari na matar sarkin gabas, wanda ta saka bidiyo tana rawa tana waƙar yanzu ma aka fara rayuwa ta riba, waƙar auta MG bai record ba tare da ta san cewa lokaci kalilan ya rage mata a cikin duniyan ba. Dama haka yake, mai rai yake mutuwa da buri, rai ba a raba shi da buri. To Allah ka sa mu dace. Ita kuma Fulani Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya kyauta namu bayan nasu. Mu ma idan lokaci yayi Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Amin. Ina mika sakon ta'aziyya ga dangin Fulani labari na. Nan gode. Ku danna mana like, ku danna sannan ku yi mana comment, ku faɗa mana ra'ayinku a ƙarshen wannan bidiyon. Mun gode.